Yan uwa barka da warhaka. A yau za mu koya muku yadda za ka mayar da nambobinka wanda ka yi deleting ɗinsu. Idan ka yi deleting ɗin namba aƙalla kusan sati ɗaya ko sati biyu, to a yau za mu koya maka yadda za ka maido da wannan nambobin gaba ɗaya. Da kada ku manta ku danna subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Kada ku manta za ku kalli rubutu a rubuta subscribing sai ku danna subscribing, sannan a gefe za ku kalli alamar ƙararrawa sai ku danna. Mun gode. Ka shigo yanzu misali kun ga kawar wannan shine contact ɗina. Yanzu kawar wannan number sai yi deleting ɗinta. Kun kalla ga gun deleting nan, gashi nan gun deleting. To sai in zan delete. Kun ga yanzu na goye shi Abdul. Sai ka shigo cikin Play Store ɗinka ka rubuta delete contact. Delete contact. Kun ga gashi nan ya fito, sai ka danna shi. Sai ka zaɓi wannan, gashi nan wannan za ka zaɓa delete contact, sai ka zaɓi wannan. Kun ga gashi nan already na riga na yi installing ɗinsa. Kai da baka ɗauko shi ba zai nuna maka installing, sai ka ɗauko. Sai mu danna open, gashi nan open sai mu danna open. Sai mu danna allow. To kun kalla wannan su ne dukkanin lambobi na wanda na riga na yi deleting ɗinsu, amma ba ku gaji Abdul ɗin zai fito wanda shi ne deleting da shi ɗazu. Kun ga wannan su ne dukkanin contact ɗina, su ne wannan wanda kuma na deleting. Kun ga gashi nan Abdul Engineer Forex, kun ga shi ya fito. To yanzu ta wannan application dukkanin wasu nambobinka da ka yi deleting kana shigowa wannan application ɗin zai baka su gaba ɗaya. Yanzu kun gani yanzu na samu Abdul, sorry. Kun ga shi na Abdul ya fito. To yanzu wannan ita ce contact ɗin da na riga na goge. Yanzu kun ga gashi nan ya dawo. To don Allah kowa ya turawa abokanansa, domin da yawa akwai waɗanda sai riga sun yi deleting kuma suna neman contact ɗinsu. To a tura musu wannan bidiyon domin su kalla su dawo da contact ɗinsu. Kada ku manta ku danna subscribing. Mun gode. Mu wannan pejin muna koyar da mutanenmu ne domin su ƙaru. Ba muna yi ne wai don neman wani abu ba a gurinku. A'a, muna yi ne domin ƙaruwarku. Mu kullum ci gabanku shine abin alfaharinmu. Saboda wallahi ka nemo irin wannan application ɗin ma wanda za ka yi kaza za a yi kaza iya da wahala. Amma haka muke daurewa muke nemowa domin ci gabanku. Mun gode.